Assalamu alaikum wa rahmatullahi abokai, barkamu da wannan lokaci. Ina yau kwa da kwa fatar alkhairi. Wannan kun san dai yanzu duniya ta canja, kowa maganar da yake affiliate marketing. So kuma sannan ga wani job o daily da zaka biya kuɗi, kuma kai aiki a ciki job ne a biya ka kuɗi. Masana da dama sun bincika sun ga bashi da matsala, kai ma kuma zaka iya bayar da hajarka a tallata maka a cikin wannan platform din idan ka riga kai register a cikin sa. So gashi ne yanzu wannan aiki ne na naira 100, kuma zaka biya 5,000 ne tsawon shekara daya. Kullum zaka shiga kai aikin ka, kuma kuɗin ka daga sun kai irin 5,000 zaka withdraw nasu. So yanzu dai gashi na register kuma na saka kuɗin, gashi yanzu nan ma an bani wannan koko fee din nan, an ce in installing din sa naira 100 ne. So yanzu daga ya gama downloading ya yi installing already, so yanzu zan bude shi. Idan na bude shi sai mu koma can, za mu koma baya cikin app din domin ku ga yanda take kasancewa. So already dai yanzu na riga na yi downloading din sa, ga na installing, ga screenshots na nayi. So bari in koma cikin app din, cikin platform din nasu. Network ne fa afwa. So already yanzu kun ga na riga, subhanallah, la network ne yake bani matsala, ya riga ya canza network. So bari mu back. Yanzu ya wannan din aikin. So bari mu koma ta cikin Chrome din. Cikin Chrome din da muka fara kenan. Bari mu ga link din yana nan. Bari mu click din sa. Ya to kamar yadda kuke gani, gashi yanzu ya riga ya dawo da ni cikin website din. Kawai sai in taba ni continue na aiki na. Gashi nan amma sai ka sa kuɗin za su bude maka nan gurin daga an sa complete. So gashi nan bari in jawo ƙasa muga shi wannan na naira 100. Naira 100 yawa. So kun gan shi nan. So tunda already na riga na installing din sa, sai in shiga nan gurin. Ga wani guri nan da zaga an bude, sai kai rubuta ID hakan nan. Sun bude maka, sai ka rubuta ID. Ga wani guri ta nan ƙasan daga an sa choice file ɗin nan, sai kai clicking kansa, sai ka ɗauko wannan screenshot ɗin da ka yi, kamar yadda ka gana screenshot. Idan ka ɗauko shi, kun ga gashi nan, sai clicking kansa. So zai yawo, kun gani yanzu ya ƙarasa, an gani sun sa a nan sama, an sa son sufu, sai kai clicking a nan gurin. Wurin daga ga wannan layi na rubutun nan, ga wani guri daga ga sa submit proof, sai kai clicking a kai. So idan aiki na ya za ku ga sun nuna mun yanzu. Already so kun ga gashi nan a ƙasa an ce aiki na yayi son sufu. So bari mu ƙara, kuma ga wani an ce bari mu ga wannan 30 naira. Okay, join Telegram group, na ga nayi wannan aikin. Ga wannan 20 naira, bari mu click in kan sannan. So bari mu ga YouTube channel me suke bukata, subscribe suke bukata, a subscribe suke bukata. Gashi nan ka zo nan gurin ya bude maka, zaka karanta abin da ake bukata. An ce subscribing ake bukata. So idan kai subscribing za a baka naira nawa ne suka sa, naira goma sha biyar. So gashi nan sai ka karanta su, sai ga wani guri na gansa limon din nan na rubutun, sai kai clicking akai, sai kai ka YouTube direct. Daga ya kai ka YouTube direct hakan nan, kun gani network ne, subscribing kawai ake bukata, sai kai screenshot shi ma. So kun gani gashi nan na subscribing.
So kawai sai kai screenshots shikenan sai ka koma cikin website ne sai ka fada musu cewar kai aikin da aka ce kai gashi nan nan gurin daga an bude sai ka ƙara rubuta ID din nan ID ga gurin soil files sai ka dauko screenshot ɗinka da kai gashi nan na dauko so kun gani sai ka ƙara jawo nan ƙasa bayan ka scrolling sai kai clicking akan gurin da aka ce tick din nan sai ka taba submit gani shikenan shi ma za ku ga sun samu yayi gashi nan za ku gani ya zo an ce sun successful so haka za ka yi aiki ne za ka yi a kullum ba shi da iyaka wannan aikin a kullum kawai sai daga gaji kaga ga wani nan an ce TikTok Joe Floyd gashi nan idan sai kai clicking akai idan Facebook ne ga na sun ce follow Facebook page shi ma naira 10 ne sai kai gashi nan nan ma subscribing ne aka ce to my YouTube kaga shi kuma naira 10 ne wannan yace zai biya so gashi nan haka ayyukan suke kawai apply za ka yi sai kai je kai waɗannan ayyukan so ga wannan naira 20 nan shi ma sai kai daga zaran kai ka gama za ka kuɗin ka yayi maka kamar ayan da kake bukata insha Allah zai hawa kan balas ɗinka Allah ya ba mu sa Allah ya samu dace